ya yi fice sosai a Gobir, inda har sarkin Gobir na wancan lokaci Rimfa yake ganin Usman ɗan Fodiyo a matsayin barazana, ya kuma yi ƙoƙarin hallaka shi. To a wannan lokaci ne na shekara ta 1803 Shehu Usman da Ruwan mabiyarsa sun kai hijira zuwa kudu, inda ya ci gaba da yaɗa addinin musulunci.